ba ta ku. Inda Allah bai ƙaru kwanan ka ba. Indai kana da yaware da nisan kwana to komai zai zama labari. Kai ne za a ce kai yanzu baka ji kunya ba? Kai baka ji kunya ba? Ganin na zagayawa. Kuma Nekas ta mai da ni cikakken manomi a ƙarƙashin jagorancin Honorable Nuhu Baba Hassan. Ya ce Malam Daushe kai ma zo, kai ma ka ci moriyar harkar noman nan. To kai da ka gudu, ka kasa komai. Kai munafiki, kai ga ka munafiki, ka bani mamaki wallahi. Kai bai kamata ka ce wannan fa Malam Daushen nan mutumin kirki ne, ya kamata a aura masa baiwar Allah nan. Ga da muke da shi, amma kai ne kaje kace ba ni da sana'a. Yanzu gashi nan Allah ya kalo. Kuma ma in ka aure ta, da me zaka ci da ita? Ko kuma sana'ar me kake? Kamasho nake yi. Da dan kore ni bana kamashan. Ai ya kamata ka yabe ni. To yanzu gashi kungiyar Nekas ta jihar Yobe. Wacce tace ita ce gatan manoman jihar Yobe. Wanda yake ganin yayi noma a baya ya daina, yanzu Nekas ta ce idawo. Nekas da na sani? Nekas. Kungiya ce fa ta manoma. Kungiya ce fa da tace za ta sake sabunta noma a jihar Yobe. Za ta sake zamanantar da noma a jihar Yobe. Sannan bugu da ƙari shi kuma Honorable Baba Hassan ya ce duk wani wanda yake manomi ne a jihar Yobe, kai Malam Daushe kai ma zo. Kuma nace ya ce ka kai ni? Wai ni yanzu na zama cikakken manomi. Ai nan da wani lokaci idan ka ga yadda aka bani iri bashi, aka bani irin alkama duk irin da kake so ka nema suka baka bashi kuma da shi zaka biya su, ko da gero da shi zaka biya su, ko alkama da ita zaka biya, ko su baka dawa ko su baka wake, ko gyada kake so ka noma za a baka irin gyadar bashi ko kuma in ce a ranta ma kai noman har da gurin da za a yi noman. Yanzu dai a takaice ban ruwa da shanun noma har ma da shanun huda za a baka kuma kai noman kuma ka biya hanya cikin sauki. Takin zamani. Sannan bugu da ƙari kuma uwa uba takin zamani. Ka san noma sai da taki. Haka ne. Za a baka adadin takin da kake so ƙarƙashin jagorancin Honorable Nuhu Baba Hassan. Nekas da na sani? Nekas. Yanzu dai ka ce min dai. Nekas noma ɗaya ne ba za su yi ba noman wiwi. Ba za su noma wiwi ba. Ka gano kenan. Ai abin da yake barna shi kadai ne Nekas ba za su noma ba. Alhamdulillah. Amma da abin da kasancewar dan adam yana ci Nekas za ta sa a noma shi kuma ta taimake ku noma. Ban Allah. Ina jin ka. Kar ka duba laifin da nema a baya. Na manta. Yawwa. Ba na wai gaba wallahi. To ka duba girman Allah ka kai ni gun Honorable Nuhu Baba Hassan. Ni ma a jefa na a Nekas ɗin. Sha maka Allah. Mu zan ɗauke ka zan laɓaɓa za mu kai ka gurin ɗan ƙuda. Ka san ɗan ƙuda shi ne wanda yake to kai ma Malam Daushe mu je gurin Honorable Nuhu Baba Hassan. A tun da ka ce Nuhu Baba Hassan. Ka kama sunan ko? Ya kamata ka lallasa sunan ya zauna. Nuhu Baba Hassan fa. Honorable Nuhu Baba kuma Hassan. Kuma mai malabu ne. Kuma sannan shi ne yake tare da mai girma gwamnan jihar Yobe mai malabu ne. Ka san wani abu ne burge ni? Sai ka faɗa. Akwai lokacin da ba zan manta ba Honorable Nuhu Baba Hassan. Kwarai. Ya zo nan wajen mai shayi. Yace da Allah yace dan kuda duk inda Daushe yake. Ka je ka nemo shi ni masoyi ne kuma shi ma masoyi ne. Allah maka albarka. Na ji dai ƙara ma aure. Ba ra kai wannan. Ni ba zan manta ba. A jikin gidan dan Sule ba ne. Kuma na ji zai ƙara ma aure. Amma yadda kake maganar nan. Ai baka sani ba. Dan kuda shine fa uban gada ga ne gano mai to ta tsaleliya. Tsaleliya an gaya maka take sai Malam Daushe. Shi ma wacce zai aure. Kuma yanzu zan dauki amaryar ma zan kai ta wajen shi Honorable Nuhu Baba Hassan ce ga ta yar kuki. Da abin da ya kama kai, lefan ma kai za ka yi shi. To ai baka san wani abu ba. Sai ka faɗa. Shi ma dan kudan ai a can a yoban yake neman aure nan da ma. A nan da ma tare yake neman. Ai a yoban yake nema. Wata ba fulata na. Kwarai kuwa. Kwanaki aka ce mu ba an gano shi a Ganjarma. Na ce zai kwaso fara kenan. An gaya min wallahi. To ka ganye ma aure zai iya baka gida. Sha maka Allah. Ai gida za a sama min mai zauri. Ya baka gida ya baka umara. Gida mai zauri bakwai za a sama min. Ye? Ban gane sai ka ce gidan zanzaro. To kuma in kai gida zaure bakwai. Ai lokaci ne. Dan na ci moriyar zama da mutane zaure bakwai gida mai zaure bakwai zai gina mu. Ya gaya min wannan. To ai an ka gida mai zaure bakwai sai dai aljanna. In dai juninka ka zauna gida mai zaure ɗaya wata ran ta katanga za ka fita. To in ba aljanna ba ai na za ka samu gida mai zaure bakwai. Yanzu kai yanzu za ka kai ne ko kuma a zama za ka kai mun zancan. Ai dole sai na ja ma aiki. Ai dole sai na ja aiki. Sai na ja. Amma yanzu abin da za a yi mu je kai ka gurin in kai ka wajen sarkin noma da mu je gidan dan kuda.
ka gane ko eh yanzu abin da zai wurin ka akwai jaka 5 ba ni tukunan wannan karfi kifi wajen dan dalli a'a ai yan halak ne ba sa karɓar cin hanci ban jaka 5 da Allah tami ai su ba sa karba man ni ina karba kuma nan fa ajihu na kuɗi sai dan ta safarare wallahi bugun Abuja sai in tisa mayar na baka haura nawa ye to baba shi kake bi na ma to kuma tsakanin ni da kai sai Allah ya ka baka yanzu dai muje to mun dana baka sunana Usman Abba Musa ni ne sakatare na NECAS na wannan kungiya kamar yadda kowa ya sani wannan NECAS tana bada rance ne ta baiwa manoma wannan rance kuma an riga da an yi magana daga baya an ce in aka baka wannan rance za ka kawo 50%. To gashi nan dai ana ta kawowa manoma sun bada haɗin kai amma har yanzu kuma muna kira ga manoma da a ci gaba da bada haɗin kai a ci gaba da kawo wannan kayan don a ci gajiyansa nan gaba don an kawo ne za a sake bayarwa daɗin bashi dama ka karɓa ka mayar. Assalamu alaikum jama'a, na farko dai suna na Honorable Nuhu Babasan, ina State Chairman na North East Community Association, Yobe State Chapter wanda ake fasanta da NECAS. Na farko na mika godiyarmu ga shi shugaban kasa President Muhammadu Buhari da ya kirkiro da wannan kungiya namu na NECAS wanda aka fi sanin ta karkashin Anko Boros Program wanda ita babban bankin Najeriya wato Central Bank ita take funding take ba da wannan kudaden mu kuma muke tallafa wa manoma. Sannan na mika godiya na da shi gwamnan mu musamman ma nan jihar Yobe Alhaji Honorable Mai Malabuni bisa ga nuna jajircewar shi wajen yadda wani hanyar da zamu iya yi ya taimaka mana ya ga wannan kungiya ci gaba. Sannan kuma shi shugabanmu na national na wannan kungiya Alhaji Sadiq Umar Tawari da yadda nuna jajircewar shi akan wannan kungiya muna mika godiyar mu sosai. Sannan kuma manoman mu musamman ma na jihar Yobe yadda suka nuna yunkurin su suka nuna jajircewar su wannan kungiya mun ba su bashi rance gashi yanzu ka gani dai suna ta dawo mana da shinkafan da muka ba su bashi alhamdulillah babu da zamu ce musu sai dai Allah ya saka da alheri muna bukatan haɗin kansu sosai mun gode musu sosai Allah ce da mu gaba Allah ce da Najeriya gaba Allah ya ba mu zaman lafiya.